Kamar da aka sani mu a cikin tsarinmu muna martabawa muna girmama masarauta, kuma shi kan shi masarake ne kamar yadda mai martaba suke sani a matsayin shi na wazirin Adamawa. Saboda haka dole ne ya zama wajibi duk inda muka zo irin waɗannan wurare masu albarka sai mun zo wurin masu iyayenmu don a yi muna addu'a. Mace ba sarki ka wannan gaba ke gayyato ɗanka kuma aminin wannan gida, aminin mutanen Katsina, wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar don ya gabatar da jawabin shi. Bismillah. Yan majalisa, yan tawaga, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai martaba da farko dai muna so a yi mana abuwa makara lokacin da muka ce za mu iso ba lokacin ka iso ba, kuma mun san gidan nan da bin lokaci don haka muna neman an makara da muka yi. Bayan haka mai martaba kamar yadda aka riga aka gabatar, mun zo mu ba wannan gida mai daraja mai tarihi da kuma kanka wannan ziyara na girmamawa da kuma neman albarka da addu'a akan abin da muka saka a gaba. Allah ya sa shi ne alheri, kuma Allah ya ba mu nasara. Mai martaba an dan kwan biyu ban zo ba, ina son ɗauki wannan dama ta wannan ziyara da muka samu mu yi muku ta'aziyya da kuma nuna baƙin cikin da rashin zaman lafiya da ake ta samu a jihar Katsina da waɗansu jihohi na arewa cikin 'yan shekarun nan.
wannan rashin zaman lafiyan ya kawo mana koma baya da kuma talauci da sauransu. Muna kuma fata Allah zai sauke mana waɗannan abubuwa. Amin. Nan ba gidan da zan zauna ko kuma zan tsaya in ce ga alƙawuran da zan ɗauka wa jama'a ba ne, domin ba filin siyasa ba ne. Amma mai martaba ina son tabbatar maka da cewa muna da niyya mu yi maganin waɗannan abubuwa dukansu baki ɗaya in Allah ya ba mu. Don haka a madadin kaina ina son ɗauki wannan dama ba da gudunmawa ga waɗanda rashin zaman lafiya ya shafe su, waɗanda ba su gidajensu da sauransu, waɗanda mai martaba na sani kai kake ɗauke da waɗannan niyoyi da kuma wahalolinsu baki ɗaya. Ina so in yi announcing a gudunmawa na naira miliyan 50. Zaman lafiya ya same su suka canja wuraren zamansu. Mai martaba mun gode kwarai da gaske. Amin. Aka ba mu dama wannan ziyara da kuma Allah ya dawo mana da zaman lafiya. Amin. A samu baki da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. yan jarida, jama'an tsaro, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Farko ya zama wajibi ya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ba ku tunani na kawo wannan ziyara. Farko a sanar da ni abin da ake ciki, a nemi shawarwari, ƙarshe da addu'a. Wannan na ji daɗin shi kwarai da gaske saboda kulawa ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi wane ne, don Allah ya san kana nan. Kulawa ce. Ka kwana 20, ka yi wata 20, ka yi shekara nawa, ban gan ka ba, ban ji ka ba. Yaushe za ka zo wajena ka ce kana neman wani abun ba? Kai ɗan gida ne, ba sana haɗi kowa ya san haka. Yara kin tsada ƙarfin. Ko da siyasa ko ba siyasa kana zuwa gidan nan. Muna can da miyau tsakanina da kai tun mayaki na har ya zo gare ni. Yara kin tsada. To ban ga dalilin da zan kyamace ka ba, babu. Babban magana mutanen da ka zo da su na ji daɗin ganin su, wasu na daɗe ƙwarai da gaske mutum, amma yau sai ga su na gan su sai ba ta ga su Aminu Tambuwar nan ɗan gidana ne ƙwarai. Ga Sardauna Kano nan gashi. Amin Sardauna. Ya shaka Sardaunan Kano. Ga kuna ba iyaka. Yara kin tsada ƙarfin. Ɗin fasawa a Sardauna. Nan mina sai a kawo da layin irin nashi. Amma yau da na gashi sai na ga ya wanke layi. To ga kuna ba iyaka. Wannan ya faranta min rai kwarai. Neman mukami, neman ilimi, Allah ya ce a yi. Ibada ce. Amma in za ka yi ka san yadda za ka yi shi. Sanin yadda za ka yi shi, ina za ka je, me za ka ce, me za ka yi. Yara kin tsada. Da Excellency ka yi magana da ce man daɗi, maganar security, maganar tattalin arziki na ƙasa, su suka damu Najeriya yanzu. Gaskiyar magana ce. Yara lumfasawa. Ba mu da security, ba kamar muna, ba ranar da ba za a kawo mana ba complain a
an kwashe mata kaza, an kashe mutane kaza, an kwashe kaza, an yi waye kullum. Ƙasar da ba zama lafiya irin wannan, duk arzikinta komin kyan shi da can ƙasa ya lalace. To zamani ne kuma muke zamani. Ya yi subhanahu wa ta'ala ya yi ba ni canzawa sai kun canza, ba ni canza muku sai kun canza. To mun canza halin mu. Canza hali ko da muka yi, a'a wannan dan uwana ne kawai sai ji ban san shi dan mi dan ya samu dan ya zama ni na bashi, Allah ya bashi, kai ma sai ka nema da Allah. Amma wannan giba da hasada ganin kyashi, wani ya zama dan mi zai zama, wani ya samu dan mi zai samu, wallahi kun ji na yanzu ba ka fara yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka haɗa samu waɗannan matsaloli. Sai mun natsu mun so ƴan uwa, mun taimaki ƴan uwa. It is there in the Holy Quran. It is there in the Bible. The best man amongst you is who suppresses his interest in the interest of others. Shi ne the best. Allah na san mai son mutum. Allah na hushi da mai ƙin mutum, mai cuta mutum. To abinda muka sa gaba kenan. A'a, sai wani ya zama shi kenan sai mu tashi sai mun kada shi. Dan me zai zama? Ai wani ya samu, dan me zai samu? Sai mun lalata shi. Kai baka san ƙasar kake lalata, jama'a kake lalata. Saboda kana zanne abin zai iske ka, baka tsira. Shi yasa ake so ka so na kusa da kai, ba kamar dan uwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaɗan ya rage a raba gado tsakanin makwabci da makwabci saboda tsananin haƙƙi. To sai gashi ma ba yi maganar makwabci ba, ɗan uwa na jini shi ake tasan ma. Dan me zai zama, dan me zai samu. To your excellency, wannan tafiya akwai aiki da yawa. Duk wanda ya zo zai gyara Najeriya muna tare da shi 100%. Duk ƙurar da ta taso kasar take ƙare. Duk abin da ka sani ya motsa ƙasar nan, minti kaɗan na sani na an gama. Kun ga shi babu zaman lafiya, ni hankali na bai kwanciya. Kwanan nan na dawo daga neman lafiya, irin wannan damuwa ita ta tana da. Ka je asibiti ka gano ni, ba zan mace da kuma na gode. Shi ke nuna tare, shi ke nuna soyayya. Abin bakin ciki ya samu dan uwa ka je, abin farin ciki ya samu dan uwa ka je. To wannan shine tare, shine soyayya. To kuma yau gashi Allah ya kawo ka, kuma duk suka ebo mutane na, duk wanda ya tashi na tsaye ya san na san shi, ya san kuma na tsaye. Saboda haka ina godiya kwarai kuma na ji daɗi wannan zuwa da kai. Amin waje. Iyakan mu addu'a, mu ba siyasa muke ba, za mu ba da shawara. Idan an ta karkace za mu kokari mu maido kan hanya. Ko ya ko mun rashin daɗi za mu yi gaskiya. In baki ya ta buɗe ya tashi magana ya yi gaskiya, in bai iya ya shiru. To muna da wannan policy, idan ka kauce za mu gama ka dawo hanya. Idan kana bisa hanya mu sai mu ce to ƙara, ka hau hanya mai kyau, to ƙara kyau. To kuma da na ce kai ɗan gida ne, ka zo gida kuma insha Allah za irin tamu. Ɗin fasawa za ka nan. Ta hili da ta boye. Insha Allah. In dai akwai niyya, kyakkyawan niyya, kamar yadda kai magana
haka ne da mun samu zaman lafiya mun samu economy din mu ya zama lafiya mun gama to ita za mu tasan ba talaka yanzu in ci abincin yau na gobe sai ya yi dubara da wuya kai a kodin 3 square meals kullum hannu baka hannu kwaya kullum haka to yaushe za mu zana lafiya ka je asibiti ba magani ka je makaranta ba ilimi ka je ina ne ba wane ne duk komi ba yaushe za mu zana lafiya to sai mun yi haka mu so juna mu taimaki juna mu san yadda za mu gyara kasar nan. Nigeria is a small country. It is really wonderful. Duk wato ba ma Afirka ba. Duk duniya ba inda yake da tribal groupings irin Nigeria. Mun yi kowa different tribal groupings. Amma we are still living as one entity. It's remarkable. We are still together. We should remain together. We should love each other. Dole sai mun tsaya mun so juna mun taimaki juna. Yara kin. Za mu zanna lafiya. Amma a wannan Bahaushe ne, a wannan Bayarabe ne, a wannan Igbo ne, wani ruwa da shi no. It's not a solution. We have to go together. Yara kin. We have to go together. Da daɗi ba daɗi dole mu ce tare. To shi ne magana, shi ne za ka ta sama. To da an yi wannan an gama. To ina fata wannan gwamnati ɗin za ka ɗauke shi tashi gwamnati ka san gwamnati kuma ga kana ƙara son ka dawo to halin da kai baya to ka ƙara ƙara kuma insha Allah akwai haske cikin tahiyar wannan ne ya kwarai musamman ma mutanen da na gani nawa maza da na yanzu mutum Allah ce da da na yanzu su ɗaya ne ɗin fasawa ne to duk da mun ga wasu kuma mu yi tare mun san juna mun zanna tare mun ba da shawara tsakani to wannan tafiya gaskiyar magana ce mun daɗi kwarai wanda za a ƙara lura da shi ya za a yi a gyara lafiya to da kun yi wannan insha Allah Allah zai taimaka da wannan nan nake ko Allah yara ke Allah kai kasan daidai amin Allah ka tsaya mu kan daidai amin kurakuran da muke ciki ka yi mu sani Allah amin takawa alfarda haikawa salamu ɗaki haikawa masu ɗaukan hoto masu hoto a kuma baya daga bayan kujeru
koma daga bayan kujeru. A koma bayan masu hoto. Mun gode. Masu hoto a koma daga bayan kujeru sai a janyo hoto yadda za a aiki daga ƙarshe. Mun gode. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة masarautar da ta yi shugaban ƙasa a sau biyu, masarautar da ta yi ministan tattalin arzikin ƙasa Muhammadu Bashar, masarautar da ta sa Muhammadu Bashar ya dawo da garaba a Najeriya. Wannan masarauta mai girma na takara barkonon ce ba a sanarta. Na san kun sha wahala, na san an daɗe, na san ya kamata ku ɗan sami ruwa ku sha. To da a takaice babu wani jawabi, dan bori baya kallon bori. Assalamu alaikum. Open! Basu waje ku basu. Jagaba gimana? Mana jagaba? Mana?